kai ta wasa ba. Ka yi mamakin gani na ko? Ban yi mamakin ganin kyakkyawar fuskar ki ba. Amma murmushin ki ga Aminu Sale shine abin mamaki fina. Kasancewa tare da kai a yanzu shine muradina. Idan hakan ta faru, rayuwata ta gama kammala. Wai wannan abin da nake gani kuma nake ji da kunne na gaskiya ne ko kuma magana ce kawai? Gaskiya ne abin da kunnen ka ji, kuma ka duba da kyau ka gani. Fina, ban taba sarewa akan soyayyar ki ba, domin ina da tabbacin cewa watan wata rana dole zaki zama tawa. Soyayya da ka dinga nuna min ita ce ta sa na fahimci cewa ba zan taba samun wanda ya fi ka kaunatar ba. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Kima Fina na gode miki da ke gane gaskiya da kanki. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah.